ba zalamu aliya har zai iya fassara cewa akwai wani sahabi daga cikin sahabbai ko kuma a'a sahabbai sun zalunci sayyidina ali waqtasabu khilafa suka ce ai abubakar dai khalifanci bayan manzon allah umar dai khalifanci bayan manzon allah Uthman dai khalifanci bayan manzon allah suka ce asali ba muhallinsa bane ba ya kamata da annabi ya mutu a ce to ali shine khalifansa amma umar sai ya kwace ko aka kwace aka ba umar astaghfirullah abubakar ya kwace ko kuma aka kwace aka ba abubakar abubakar shi ma da ya rasu tunda yayi kwace na sarauta to sai a dauka a ba wa ali aka ki ba ali har yanzu sai aka kara ba bayan Umar ya gama madadin abawa Ali kayansa sai aka sake dauka aka ba Uthman suka ce to in haka ne da Abubakar